Allahu akbar kabiran, Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka jama'a. A labaran yau za ku ji cewa fitaccen jarumin nan na Kannywood wato Mai Shinko ya haɗu da 'yan ta'adda wanda suka addabi kowa a wannan lokacin, wato 'yan kidnapping masu satar mutane. Jarumin ya bayyana halin da ya shiga da shi da 'yan uwansa a shafinsa na Instagram, inda ya bayyana cewa a makon da ya gabata sun gamu da barayi akan hanyar su daga Abuja zuwa Kaduna. Mai Shinko ya ce barayin sun shafe minti 30 suna barin wuta, inda suka kashe mutum 10 tare da yin awon gaba da mutum 15. Sun kuma yi awon gaba da abokina kuma dan uwa Abdullahi Abubakar Wali, shugaban kungiyar matasa ta NYO, inji shi. Jarumin ya ce lamarin ya faru ne da misalin karfe 7:16 na yammaci. Ya bayyana haka ne a shafinsa na Instagram. Kafin sanar da abin da ya faru da shi, Mai Shinko ya jefa mabiyansa cikin shakku bayan da ya wallafa hoto a Instagram da ke nuna alamun tashin hankali tare da rubuta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma a saƙon da ya wallafa daga baya ce bai yi niyyar faɗin abin da ya same shi ba, amma dole ne ya faɗa domin neman addu'an 'yan uwa a cewar nasa. Jarumin ya yi wa abokansa addu'a Allah ya kubutar da su, kuma ya roƙi Allah ya fitar da shi da cewa barayin sun buƙaci a biya kuɗi. Hanyar su daga Kaduna zuwa Abuja kowa ya sani hanya ce wacce ta shahara, sai dai wajen fama da matsalar tsaro na satar mutane don neman kuɗin fansa. Idan wannan ne farkon ziyaranka wannan tasha, kada ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun labarai da dumudumin su da damun saki.